Project ɗin mai girma chairman kenan na ƙaramar hukumar Jos North ta Arewa, Honorable Shehu Bala Usman. Ubangiji Allah ya saka mishi da alheri. Allah ya ƙara arziki kuma Allah ya ƙara girman da ya baka. Shekara 50 ana so a yi titi ana Allah bai ba sai lokacin mai girma Honorable Shehu Bala Usman. Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara nasara. Godiya muke, godiya muke, godiya muke. Allah ya biya, Allah ya biya, Allah ya biya. To, assalamu alaikum. Jama'a ga dai aikin da chairman na ƙaramar hukumar Jos ta Arewa Honorable Shehu Bala ya ɗauka, ko muna mashi addu'a, muna mashi fatan alheri yadda ya ɗau aikin nan. Ubangiji Allah ya bashi ikon kammala. Duk da dai an ɗau alƙawarin cewa aikin ana ganin ma ba zai shige nan da wata ɗaya ba. Ubangiji Allah ya tabbatar mana, kuma Allah ya yawaita mana irinsu masu hazaƙa, masu kishin al'umma. Kowane ɓangare ba inda bai taɓa ba. Ana aiki wanda ya sani nan sama da shekara 50 tun muna yara ake ce za a yi titi, za a yi titi. To Allah bai yi ba sai a lokacin shi, kuma mun san irin gudunmawar da ya bayar da jajircewa da dagewa da ya akan hanyar nan, wanda har sai da Allah ya biya masa burinsa. A shi da an ɗau hanya ko sati ɗaya ba yi ba, a shahar an soma kawo yashi da sauransu, gobe za su soma kastin na ruwa. Ubangiji Allah saka mai da alheri, Allah ya yawaita mana irin fatan da aka fara lafiya, Allah sa a gama lafiya. Masha Allah. Wallahi an atamfa kenan shine ya haura har can sama. Allah ya samu dace.